gujewa bankaura da hauragiya ta wasu malaman. Shawara ga ɗaliban ilimi daga bakin Malam Abdallah Mahmud Adam Potiskum. Ku kasance domin jin cikakkiyar wannan shawara. Amma wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel tamu mai albarka, ka tsaya ka danna mana subscribing da alamar liking. Akwai wata matsala da ta faru wanda nake amfani da wannan damar na ja hankalin 'yan uwana ɗaliban ilimi da ai taka tsantsan. Kuma harkar karatu inda ka shigo layin to baka ga ta zama ba, ka ta kai karatu. Mu kullum ina faɗi lokacin da muka taso ba mu da komai a gaban mu illa son mu yi karatu. Ina tuna ina so in koyi ilimin mantik. Wallahi duk inda nake tsammanin zan koya a garin na yadda zagaye shi. Wallahi duk inda naje in na duba littafin na miƙa littafin nace wannan ake so a koya mu, aka duba cika kai gaba. Wato mun kai muna so mu yi karatu ma akwai abubuwan da sai ka je kai tawo ma ba za ka san me koya maka ba, za ka san me koya ma ba. Yanzu aka kai lokacin da Allah ya asurta mu da malamai, amma ɗalibai kuma ne yanzu sai suka zanto kasalalu. Kuma ilimi ba ƙarya bane, ba a yin gesi a cikin ilimi. Ilimin mandik din har na fita daga garin nan ban samu mai koya mu ba, wallahi alazim. Na ma hakura ma nake daukan ma ilimin saboda akwai wanda yayi da'awar yana koyar da shi, muka je muka ta shan wahala a hannunsa, shi ma bai san abun bane, kawai sai ya ta wasu shiriri ta bazin da ba za ka taba ganewa saboda faqidu shay la yuti. To na dauka cewa shi ilimin kawai shirme ne, dama ƙarya ne, babu ilimi. Da wannan aqidar a zuciya ta Allah har je jami'a. Akwai wani malami na to muna karatu da shi na alfiyar ibn Malik da mu'allaqatus sab'a. To akwai wani kuma shi kuma yana zuwa yana karatun usulul fiqh a wajensa. Wani lokacin ya riga ne, wani lokacin na riga shi. To ta rana magana shine sai ya abin nan dina, sai ya ce mun darasal mantiq ya Abdallah. Nace mai a'a. Sai ce amma kamar ran nan muna magana kace mun kai karatun usulul fiqh. Nace masa kai karatun usulul fiqh. Sai ce to kai usulul fiqh ko baka iya mantiq ba? Sai nace dama suna da wata alaka ne. Sai ya ce min Abdallah, magana ta Allah baka yi usulul fiqh ba. Sai magana gaskiya ba wanda ya sai ce yayi usulul fiqh ko bai iya mantiq ba. Maganar Allah shine kayi muqaddimat, introduction akai maka, amma baka yi usulul fiqh ba. Nace to aiki ya jika. Sai nace mai to ni magana ma ta Allah ne, na dauka shi ilimin mantiq din nan ma ba gaskiya bane, kawai dai runto ne da dabaru, saboda haka ma ni na fita daga hanyarsa. Sai ya ce min yanzu dai abin da za a yi, sai ban lokaci nan take ma ya ce min to gobe da yamma na same shi a waje kaza zan fara mantiq. Saboda ba wanda ya isa ya ce wai ya gane usulul fiqh kun bai mantiq ba, amma zan tabbatar da haka. Wato malu shahid shine mu muna so mu yi karatun ma, amma ya karasa ma da zai koya maka wani fanni, ka ta yawo ba za ka samu da zai nuna maka. To yau kuma sai aka waye gari ilimin ya yalwata, amma kuma ɗaliban sai suke kasalar cewa ɗalibi ya je shiga lungu ya tafka taɓargaza. Abin da yasa nake wannan maganar shine ilimi ba a mai gesa. Kar ya kayi abu mai akwata abu kuma taɓargaza ne kai, daga baya kuma sai ka fara neman dalili. Kar kana haka, ka ɗalibai suna kuma ganin wannan shine a tayi karatu. Wata matsala ce ta rabon gado. Wata ta rasu ba ta da magaji sai yar uwarta da suke ruwa ɗaya, da kuma yar uwarta yar baffanta. An je an kai rabon gado a wani ya raba, sai ba su nutsu da rabon da ya ba, ban san da ya rabon da ya ba. Aka ya ka samu wani malamin daban a kai masa, ya ce ai wancan kwabaye bai sa abin da yake ba, sai in raba shi kuma ita yi taɓargazar da ta fito wancan. Sai da ya gama yin taɓargazar tasa sai ce amma a zo, sai ya tuntube ni ya yi kwamfamin. Sai ya tuntube ni yi kwamfamin cewa ga yadda matsalar take, yayayi shi tukunna da ita shi ma
wannan yar baffan sai ce wai gadon za a raba dukiyar gida 6 ne, almas'alatu min 6, sai a ɗauka 6 a ba wannan ɗan uwar tata da suke uwa ɗaya, ita kuma wannan yar baffan sai a ba ta kashi 3, sura nawa hiwa to biyun da akwai baitul mali wai can za a kai, mutum da ba baitul mali sai a dawo da wannan kashi 2 a junansu a ƙara raba musu. To jama'a wannan shine kurewar tabargaza a babu na raban gado, shine kurewar tabargaza, domin a babu raban gado babu tabargazar da ta wuce wanda baya cikin magada ka saka shi a cikin magada. Kuma kaga harkar malantar nan baka sanin fa lokacin da take zuwa maka, baka sani, shi yasa kafin ka ame da kai malamin to ka tashi kai karatu. Ana mai da kai malami fa aikin ka ya baci, saboda haka kafin ame da kai malamin ka dake kai karatu. Kaga wannan abin da wallahi an kwaranta bargaza ne, babu haɗari kamar ka shigo da wanda baya cikin magada cikin gado. Yaushe ne yar baffa ta shiga cikin magada? Me ikawo ta ana maganar gado? Me isa kota? Me haɗa ta da gado? To baba ni ma ko shaƙiƙiyar mahaifinka ne wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya bata isa ta ci gado ba, balle wata yar baffa. Ai baba ni tafi kusa da kai, ba haka bane? To bata isa ta ci gado ba balle wata yar baffa. Magada mata guda 10 ne alal tafsir, guda 10 ne. Ka je ka bi ka'imar su ba wannan a ciki, ba yar baffa. Saboda haka yanzu a nan gado duka in ka zo ka ɗauki dukiyar sai a ce a raba ta gida 6. Aka raba gida 6 a ɗauka shi ɗaya ba wannan ƙanwar wanda suke uwa ɗaya da wanda ta rasu, kashi 1 saura nawa? Za a bata wannan kashi 1 bil fardi, shine kasanta da Allah ya ce a bata. To tunda babu wani magaji, wannan sauran guda 5 din sai a ƙara ɗebowa sai a bata bil raddi, shikenan ta kwashe dukiya daga. To amma ka gani sai mutum ya abin nan. Mu a malikiya na farko lam yakulu birrat, wanda suka ce amir baitul mali al-malikiyya al-mutaakhira kamar da mai askari yake faɗi, sune allazina qalu birrat. Kuma wannan alayhi istaqarra al-mazhab, wannan kuma kansa daga baya ka ci gaba da hukunci. Shi yasa yanzu kotunan mu ba ko akwai baitul malin ma ba za a kai ba, ko akwai baitul malin ma ba a yadda a dau dukiyar akai ba. In aka raba wa waɗanda Allah ya ce a basu kasansu, abin da ya rago sai a ƙara ɗaukowa a basu.